kafinsa mu duba. Na farko dai ka san malamin ka ba masumi bane, tunda ba masumi bane in muka ga gyara zamu ce shi, in dai duk gyaran da aka wa mutum a wani babi ya zama dan bid'a to babu ahlus sunna a duniya, babu. Hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ai ya yabi maulidi, ko ya yabi masu kai yin maulidi, ya ce za a ba su alhaki akan bid'ar, za a ba su lada akan san annabi. Ko wani tawili kawai magana sa haka yake nufi. Shikenan Sheikhul Islam sai mu daina karanta tafansa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin na karanta tafansa sama da shekara 20. Da wuya wani littafi ya fito wani Muhammad bin Salih Usaimin wanda ba ni da shi ko ban karanta shi ba ko ban san shi ba. Amma yace ya karanta fatawa ta Ibn Taymiyyah a gurare 36, ya saba wa Ibn Taymiyyah a cikin gurare 36. Daga ciki akwai qauluhu bi fana'in nari. Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta kare, a daina wa 'yan wuta azaba. Wannan kaulin bid'a ne, amma ba wanda ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan bid'a ne ka a karanta littafinsa. Ce akai a jefar da wannan maganar, ko akai masa raddi akai, ko da yazo magana maulidi ce akai a jefar da maganar maulidin. Shi kuma yana nan a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dinsa. To muka ce duk malami za mu ɗauke shi a wannan sikelin, wannan ɗan bid'a ne, wannan halus, to ware mana malaman sunnan ka gaya mana, ka kawo mana littafin su, za mu fitar maka da bidiyoyi a ciki. Duk wanda kake ji a duniyan nan malamin sunna ne, inda ya wallafa littafi ka kawo, za mu gaya maka gurin da akwai bid'a a ciki. To shikenan sai a wurgar, iya wurin za a wurgar.